Assalamu alaikum mutane na, wannan shine ci gaba wato episode 4 na 4 kenan. Inda gani yake kamar ku da sa'a. Wannan gaskiya ba dabi'a arziki ba. To wanda mai kuke yin ne? Ana magana gemu da gemu ina ciki. Balle tunani ne babban da magajin uba a nan gidan. Saboda haka magana alhaji ake yi ta uban mu ne za a rarrami dukiya to da abin da za a yi ba gun da sai cire ni a ciki sai an yi ina sani. Da wani abu sai magana kuɗi. Kai sarkin mayan kuɗi ko? A'a amma miliyan har sau 400 a tura mu daji to impossible ji ba ture ba yadda ba zai yiwu ba. Miliyan 500 man da zo da shan nan kai masa miliyan 400 mai ya ce kara ne ma zai yi diba a kara. Irin ta ba? Yanzu in ba aminan mutum na mutunci ba na gari akwai wanda zai cire naira miliyan 500 ya bada dan afan so abokin shi? Ka ga wannan abotar ta wuce nan. Allah saka da alheri. Kaga haka ake son uba. Su wayannan ba iyayena bane. Wannan kuɗi. A'a, shi ai ba matsala. Tunda dai asara bata yahe ba kai ta shafa ka bayar tunda dai ba a taba kuɗin mu na gado ba. To alhamdulillah. Ba ga ai ban gane da haka ka zo ba. Yanzu ya za a yi magana kai kuɗin. An dai da kame a haɗa wannan kuɗi a bani su a hannu. In rungume su in hau mashin a caba in tafi kai wannan kuɗi. Kai! Ko tuna da shi. Saboda ba mu da hankali sai ba kai babban shege kai. Yanzu wannan maganar da kake faɗi. Ai dai mun gode wa Allah tunda dai ba kuɗin gadon da za a taba ba. Za a bi shawara ta kawai babu ya kamata a ba wannan kuɗin ya je ya kai su. Awa, ai da shawara mai kyau ni a gani na. Da karɓar hukunci da kuɗin nan ya buga kansa da ƙasa ya ce sai an ka kuɗin nan. Da mijinki ya kamata a je a kai kuɗin nan wurin barayin nan. Saboda idan ya je ya ba su a jikin Mafiya yawan yaran na kidnappers ɗin nan kasan su ƙananan yara ne sira. Are you crazy? Are you out of your mind? Kuma ku sallah ko Morocco ne ma za ku yi. Ƙasar Brazil za mu tafi. Inda 'yan sanda ba sa zuwa bincike ba wanda zai san inda muke. Wadan ma na ji ai suna cewa a da hama ai ya taɓa kama kura da kai. Hannun dama ko wallahi da hannun dama ma na kama kura. Kura ba? Ya kana rike shi kamar bal. Tsarab to shi da ake gani kamar aljani ma kenan Allah. Gaskiya kar a kuma. Na ya mu muna too much. A da hama ya kamata ya gada ne. Wai kika ce Hauwa? Kai musu mugun duka kai ka karere su. Kai da su waye na kuɗi. Zuwa zan je samu fiyuta. Ana nufin akwai wasu mayakanka kenan. Da shi da sindimina. Yawwa kale ga mu a da hama me yake faruwa? Da labari ne yankin nafin sun shigo dajin baya. Shi ne aka kwashi tawagan mu kusan 30 da kayan aiki. Muka shiga dajin baya. Amma kan ka ce kobo sun buɗe wuta sun tarwatsa mu. Sun kashe mana mutane in ba mu sa wannan banna ga sun kai mutum 11 fa. Kisa. A kisa. Ina gaya maka kaga dai na farko sarki ya wala ya faɗi. An kashe mana sarki Alfa. Dan gujungu ya mutu. Na ya wuri ma da za ka tsinci gawarsa a bayan dam din nan da ke Barnawa. Ni kanmu da kake gani sarki Awwal ne ya ja togan muka fara gudu. Muna faɗa nan mu tashi nan mu faɗa nan. Ina wannan dan cikon gurin yashin nan. Bangare. To anan ne shi ma sandami nan na gaya ma bai san da wani rami ba kawai ya afka. Dan Allah ne ma dai da sauran kwanansa a gaba. Ai koyoyin mu da kace kana ta kira ai na gaya ma ba wanda ya san inda fa yake. Haba a da hama. Ya naga kana wata. Subhanallahi. Kin ji ko? Kin ji ko? Ban gane ba me kake nufi? Mutane ne ke ji. Haba a da hama. Kana nufin fitsari kake? Ana ta ce ta cika. Kana jin fitsari sai yanzu haba kar ka bada maza kaura. To tunda fitsari ne shi ne. Are you out of your Kun da ka nake ji to zai iya yi a gaban ka. To Assalamu alaikum jama'a duniya baki daya. Ni ne naku Usaini Ismail wanda aka fi sani da King El Cash. Gaskiya ina jin daɗi ina kuma godiya da kokarin da kuke na ganin fina-finai na da Allah a ringa dauriya ana taimaka ana danna min lakin kuma a daure a mun subscribe. Wannan abun ne kaɗai ƙara faranta min rai na ji ya kamata a ce in ƙara mai da hankali domin faranta muku. Insha Allah wannan tasha zan ringa kawo muku shirye-shirye ne waɗanda za su ingantar da ku za su ilimantar da ku. Muna godiya ga duk mutanenmu na faɗin duniya. Allah ubangiji ya bar mu da ku. Daure ku danna mana subscribing a wadda cikin ƙasa Najeriya. Ina mai son gwado muku. godiya kai ubangiji Allah bar mu da ku Na gode.